Wannan haɗin da zan faɗo shi ne haɗi na biyu. Abubuwan da za ka tanada akwai kankana, sannan akwai lemon tsami. Za ka yanka kankanarka, idan ka yayyanka kankanarka sai ka cire baƙaƙen ƙwallayen ciki, amma akwai waɗansu fararen ƙwallaye a cikin wannan kankanar, su za ka bar su. Sai ka samu lemon tsamin ka cire wannan fatar ta lemon tsamin gaba ɗaya da kuma ƙwallayen da suke ciki. Lemon tsamin ba da yawa ba, ɗaya ya ishe ka ko kuma biyu. Bayan haka sai ka zuba wannan kankanar da kuma lemon tsamin a cikin abin markaɗe ko blender, sai ka markaɗa su ka dinga sha lokaci zuwa lokaci. Lallai shi ma wannan yana taimakawa mutum sosai wajen gyara mai nau'o'in kula da iyalinsa.